Haram, haram, haram. Haram yake in kayo cuta, haram yake in aka ma cuta, haram ne in kayo keta. Kwana uku su ba su yi maganar kuɗin fansa ba, su ba su ce mana komai ba, sai ga baiwar Allah nan sun dawo da ita. Suna dawo da ita ya bata cikin hayyacinta, yini ta yi baiwar Allah nan tana gudawa, haka muka kwana. Assalamu alaikum. Malam Kalla, Alhaji. Bismillahirrahmanirrahim. Malam Kalla, lafiya kalau? Ya ƙara haƙuri kuma. Ta cin masa'i, dela ta cin masa'i. Allah ji kanta. Alhaji, ya ƙara haƙuri mu. Madalla. Ina shi yaron wajen nata? Haram, haram, haram. Anas ko? Ina kaji? Allah ji kanta. A'a. To sai mi niyya mi wa Annabi salati. Kowa da nasa alƙiyama ubangiji Allah ji kansu. Allah ya gafarta musu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. A'a. Wato me rai ba bakin komai yake ba. Yanzu mutum yanzu ba mutum. Yanzu nake gaya wa yaya. Baiwar Allah nan da aka sace ta. Kwana uku. Ba maganar kuɗin fansa, ba maganar ina za mu je, ya za a yi, ya za a yi, kawai sai suka dawo da baiwar Allah. Tsoro, firgici. To matar aure bata saba ganin tashi hankali ba. A ce karti su kai ta daji, a zagaye ta da bindigu. Ai dole hankali ya tashi. Allah kai mana magani. Allah kai mana magani. Duk inda jama'ar musulmi suke, Allah ya raba su da bala'i. Addu'ar kenan fa. Kamun fa ayi abin nan da kwana biyu, iyali na tana zaune a gida, naga an turo min kwanan hinkafa 3. Aka ce ga wannan wallahi ne ta gudance wannan mutuba ta arziki ce. Allah ba ta rahama. Amin. Ai dama taimako ba sai Allah ba sa. Wayyo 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 wayyo. Ga nan sai ka gaya masa. Kai Anas, kana ji na? Kaga da ishara ta faɗa gabanka. Kai ba mahaukaci ba ne. Kaga da Anas ka duba gari in banda Allah Ubangiji ya taƙaita mana wahala. Allah ya fi so ya ta mutu a gabanmu. Da an sa kuɗin fansa ga baki ɗaya danginmu ina muke abin biya. Kullum amma da kiyama ke ka tsaya ka bi mutum da a hankali. Rayuwar nan dole da ake yi Anas. Ka gyara kanka. Na san waɗanda suka sace ta, kuma lalle sai na ɗauki fansa. Kai ma baba yau zan canza maka gurin zama kuma a daren yau. Na ya kaji ko? Anas ba na so rasa ka Anas a rayuwata. Idan na rasa ka Anas kuma ni na sa kai na yaya. Ba za ka rasa ni ba, ni ma ba zan rasa ka ba. Amma su waɗanda suka aikata dole sai sun rasa nasu. Ka ji abin da yake faɗa fai ai. Menene dalilin da yasa baki so aidina ne? Ka san me yasa bana so aidina? Kawai saboda already ka san wacece ne, kuma mutane da yawa zan iya cewa sun san wacece ne. Idan fa aka ce za a aidina, mutane za su iya cika a wajen gini. Kuma idan aka cika fa za a iya kira min 'yan sanda a wajen. Kaga ba tsari haka. Hakan yayi miki? Mana zan fi samun peace of mind gaskiya, hankalina a kwance a gidanka. Na zubar da takoban yakin ibada ce kawai a gaba da. Amarya ta kaina. Waya. Wajo. Okay. Normal. Ya ƙarin haƙuri kuma. Alhamdulillah. To Allah ya gafarta mata. Allah ya sa annabi Rahama ya karɓi bakuncinta. Na so in zo tun da wuri to amma dai wani dan abu ne dauke ni sai ban samu. Kada ka damu yanzu gashi ai ka zo kuma ina godiya. Ojo ina so mu yi wata magana da kai in ba matsala an ba damuwa.
babu wata maganar da za mu da kai domin na san maganar da za ka yi min. Kawai dai bara in katse ma lissafin. Kana tare da ni ne ko kuma kana tare da Sa'ima? Shirin da kai ya nuna cewa kana tare da Sa'ima ko? To lalle haduwa ta da kai ta gaba ni da kai yaki ne. Abin da nake so da kai ya kamata ka rinka ba da tazarar lissafi kafin aiwatar da kowane irin al'amari. Duk wani lissafi na san lissafin kuma kai ka san na fi kowa sanin lissafin saboda duk wani lissafin da aka lissafa a wannan sabgar da ni akai. Ba kwa tunani abin da su Sa'ima suka yi min kuma za a iya muku da ku aka yi faɗi tashi muka gina wannan sabgar da suke mora. Mu muke wahalar. Kai gwara kai ma ka ɗan yi karatuttuka. Akwai waɗanda a ciki ba abin da suka karanta. Amma ya min haka. Lalle kuma zai muku haka wata rana. Ba ka tunanin agwagwa ce ta dafa hanyar rafi sai ta canza ta tafi kududdufin unguwa? Kai ka san agwagwa ba kududdufi ba ko ina ta shiga in dai ruwa ne za ta shaƙi ruwa lalle sai ta fito a rayu. Kakka sake kayan irin wannan lissafi. Shikenan ka bani lokacin anjima. Ya lokacin yanzu na baka. Saboda haka na gode. Amma lalle kai lissafi da kyau saboda karo da ni ya fi hatsari akan kai karo da Sa'ima. Amma ina buƙatar ka sake bani lokaci. Shi lokaci wani abu ne mafi girman mahimmanci. Idan baka iya cancana shi ba shi zai tafi ya baka saboda shi baya karewa. Wajo kenan. Shi tsayen nasara sai za shi gida. Na san me zan yi. Sunana Anas mai dabba, inkiya Ojo. Sa'ima, na san ka san dama dole zan kira ka, ka kuma san cewa zan neme ka. Lalle Sa'ima, ka aikata kuskure mafi girma wanda za ka yi da na sani na tsawon rayuwarka. Lalle Sa'ima, zan maka albashirin cewa zan baka wasu abubuwa guda uku. Na farko shine tsoro, na biyu zan baka fargici, na uku zan baka mutuwa. Sa'ima, zan baka mutuwa irin wacce ake wa mutane a zamanin jahiliya period. Na rantsi Sa'ima sai na sassare duk wasu gaɓoɓi na jikinka, sai na haƙa rami mafi zurfi na challa ka na binne ka da ranka. Lalle zan aikata haka. Kuma tsoron da zan baka shine duk wata dakika ta rayuwarka sai ta buga kana tunanina, kana tunanin zan kashe ka ko ba zan kashe ka ba. Lalle idan ka ji an ce Ojo ko mai dabba, lalle sai hantarka ta kaɗa. Domin gujewa haka kai gudu iyakacin iyawarka. Lalle kai nesa da ni, because I'm gonna hunt you down like a lion hunt his prey and tear you into tiny pieces. Na rantsi Sa'ima, believe me and believe you me Sa'ima, idan har ban aikata waɗannan abubuwan da na aikata ba, ni ba dan mahaifiyata ba ne. Na rantsi da Allah Sa'ima. Akwai tsanani a rayuwa in ka tsinci kai a damuwa, tina da ilahu dan uwa. Lalle ka tafi sansanin Goje Isa, ka tsallake ruwa ka hau kwale-kwale ka ce wa ina son ganinsa yanzu nan ko me yake. Kakka sanar da shi cewa mahaifiyata ta rasu, ku taho da shi yanzu. An gama bai gida fara ta ka cika wata jagwa. Haram yake in kayo cuta, haram yake in aka ma cuta. Kin san abin da yasa ne kiran kinan? A'a. Saboda mun yi magana da waɗannan mutanen, gobe za a kawo kuɗin. Kuma ina so na kitsa miki yanda zaki. Dan ki je ki dauki wannan. Alhamdulillah. To. Nawa ne ka san ki a ciki? Kai ma ka sani ai. Kai kadai ne, ni kuma ka gani da Ahmad ne ai ko? 90%, 10%. Kamar yaya ban gane 10% ba. Kana nufin kai zaka dauki 90% ka bani 10%? Bayan ka san ni da Ahmad ne? Haba. Gaskiya ka so kanka da yawa. 80%.
gaskiya ba zai yiwu ba. 85? Na gaya maka fa ba zai yiwu ba saboda ni da Ahmad ne. Kada fa ki manta. Ni idan na ɗauko ajiyewa nake, idan ta tashi ni za a kama. Duk da haka dai kawai dai ba zai yiwu ba. Kar fa ka manta saurayi na ne fa. Kuma ni na kawo dil din nan. 70%. Gaskiya sai dai mai 50-50. Shikenan na amince. Amma kamar yadda na gaya miki, ke ce za ki je ki ɗauki wannan kuɗin. Kin fuskanta ko? Kuma ki bi dukkan ka'idojin da na gaya miki. Ba matsala. Shikenan ni zan zuba kawai. Ki tsaya nan karki biyo ni. Haram, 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 haram. Abdulsalam. Baba. Bani. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wala hawla wala quwwata illa billah. Billahi bani. Bani. Abdulsalam bani? Abdulsalam bani. Ina dai abokin na kai ki. An kai da ɗaya na toilet kashi yake. Alo? Kun iso kenan ko? Kun kawo kuɗin? To ku ajiye sha inda nace ku ajiye. Kuna ajiyewa kawai ku kauce ku. Duk abin da za ku yi ina kallon ku. A daidai nan za ku ajiye. Kuna ajiyewa kawai ku ware shine. Shikenan to na gode. Kai da tafiya ku. Alo? To mutanen nan sun kawo karfan nan ba. Sai dai ki kula sosai ki tanne. Aha, anan za ki ɗauke su. Shi kenan to. Yawwa to. Ai yaran kenan kawai. Zan kashe wayata yanzu dai. Shi kenan. An sallame ni ko? An sallame ka tafi? Ta zan yi sallame ka? Yar uwata ba da dai ta karɓi kuɗi ta fito ba. Ana zata tafiya zan tunna an kawo kuɗi. A to an kawo ai ba mu karɓa ba tukunna, bari mu ɗauka, idan muka ɗauka suka zo hannu to za ka iya tafiya ba ka da matsala. Kai shi wannan zawayi yake ko me ya fito mana? Kwana yana gudawan kai da ni. Tana rage ba daga ba. Har yanzu. Ta katse ba. Ƙara kira. Hello? Ranka daɗe. Na taho ranka daɗe. Yau idan na zo wa zan samu? To, a'a na gane wajen.
to zan yadda kwace ba za a samu matsala ban Allah yadda insha Allah shikenan ba komai ranka ba komai ka tsinci kai a damuwa me suka ce maka tina da ilahu wai inda suke so yin kai kudin ba kowa a wajen kawai ni dai umarnin da suke bani na je na ajiye musu kudi kawai ba wajen mu je ka aje haram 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 yake in kayo cuta haram ne yake in aka ma cuta haram ne in kayo keta haram ne in ka zalunta haram haram akwai sauƙi a rayuwa akwai tsanani a rayuwa in ka tsinci kai a damuwa tuna da ilahu dan uwa shi zai yi ma gudunmawa in ka ji kishi ka sha ruwa haram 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 yake in kayo cuta haram ne yake in aka ma cuta haram ne in kayo keta haram ne in ka zalunta haram haram akwai sauƙi a rayuwa akwai tsanani a rayuwa in ka tsinci kai a damuwa tuna da ilahu dan uwa shi zai yi ma gudunmawa in ka ji kishi ka sha ruwa haram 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 isa goje mai dabba ka tana so adadin lokutan da na sha cetar rayuwarka a Legas a Alaba Rago da sauran gurare gaskiya ne a Alaba Rago ne farod ka raba kafa a kaina a iya maja Oshodi ka raba kafa a kaina Igudu road Ujuota ka raba kafa a kaina a Ikeja ma haka shi lalle ba ka manta ba zan iya manta ba saboda bana manta da halacci ko kaka yake ina so to yau a rama wa kura aniyarta me yake faruwa ka san cewa mahaifiyata ta mutu kuma sa'aima ne ya silan mutuwarta sa'aima wanda dalilin bari na cikin gari na koma daji shine sanadiyar mutuwar mahaifiyata wacce na fi so fiye da komai a cikin duniyan nan ka san na fara ya ƙasa saboda in fara janyo wa kaina yanci idan na kwace daga dabarsa sai in shiga daji in dawo da kai cikin gari idan muka haɗe babu yacce rai duk yadda rai mai sai mun rusa mulkinsa ga da abin da ya fara ya kashe mahaifiyata kuma kai ka san ba zan haƙura ba lokaci yayi da za ka rabu da zaman wannan bakin kogin ka dawo cikin gari ka samu yancinka saboda dole ma da karfi da karfe mai yaƙi sa'aima to yanzu wani mataki kake ɗauka mataki na gaba shine yadda ya mai na farko mu ba iya shi kaɗai zami ba so nake a sace mahaifiyarsa yau gurin da mahaifiyarsa take guri ne mai tsaro da an san fuskata ina da rigima da 'yan sanda da sauransu ba zan iya zuwa gurin ba kai kaɗai ne za ka iya zuwa saboda ba a san ka a gurin ba ko ke zo ba zai ji ba ai ba mahaifiyarsa ba ce ba shi da kowa sai dai wannan yar tasa to ina tunanin ta kanta zamu bi ita zan sace a gani sai ya fi jijjiga ya fi girgiza wannan yarinyar da yake ɓoyewa daga duniyar tantirancinsa to ita kaɗai za a taɓa ya jigata
kuma ya ji a jikinsa shine kawai. Amma kana ji na san duk weekend tana zuwa ta gaida kakar tata. Duk weekend ka ban mun komai a hannuna, ni na san yadda za mu ɗauke to na fi tunanin wannan hanyar zamu bi. Kaga ba zai taɓa tunanin zamu bi ta can ba, kuma tunaninsa duk yana kanka. Exactly. Duk tunaninsa yana kanka, kuma zan ɗauke ta. Ka gani? Kwakwalwarsa ba za ta taɓa kawo cewa zan yi wannan shirin ba. Lalle goje Isa lissafi ya wada. Shi yasa ba na so kai nesa da ni. Lalle haka za a yi. Ka sace ta, idan ka sace ta daga ƙarshe zan gaya ma abin da za a yi, saboda tunaninsa yanzu zan kai mu farmaki mu fare mai wannan ta yadda za mu talashi sai mun ja shi a ƙasa. Duk abin da na ce zan a kansa wallahi sai mun yi. Shikenan. Ko me kake bukata? Ba matsala. Ko me kake bukata akwai zan tura ma. Haram, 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 haram. Shigo amarya. Shigo. Ake mun nan. Ra'un kulle mana ɗaki. Mu ji yanzu amarya mu samu yi wanka mai alwala mai sallah. Kai da mahalicci. Haram, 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 haram. Haram yake in kayo cuta, haram yake in aka ma cuta, haram ne in kayo keta, haram ne in ka zalunta. Haram, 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 haram. Golden. Na zo ta yakwacin amarci ne. Kasimu, dama kai ka aure ta? Lissafi ya yi daidai. Humaira. Ya Humaira. Jin daɗi da walwala sun da kwana ganduje, nishaɗi da gamsarwa duka suna kwana ganduje. Ce ba ma wannan ba, farin ciki da annashuwa duka sun tattara a kwana ganduje. Idan kuna so ku sani lallai ku hanzarta ku zo kwana ganduje. To ga mu nan zuwa. Sabon shago da faida drinks da aka bude a gaban kwana ganduje shi ya tattaro da mu da ni nan. Kana nufin duk abin da muke samu a rufai da yogurt zamu iya samun shi a nan kenan. Komai da komai. Kamar yogurt mai banana, strawberry da vanilla flavors. Duk akwai su a nan wajen. Pizza, shawarma, waffle cake. Snacks, fura da kowane irin drinks duk akwai a rufai da drinks. Ku ƙarasa can ku gani. Rufai da drinks da ke gaban kwanar ganduje. Mun ga gurin zama domin ƙarin bayani. Za ku iya tuntuɓar mu a lambobin waya kamar haka. Ko kuma social media handles mu kamar haka. Rufai da drinks da ke gaban kan titin kwanar ganduje inda gamsuwa ta gida ta tare sai kun zo. Abba na ga ka shigo kana fara. Wata kwangila da na taɓa baku labarin mai girma gwamna zai bani an bani ita. So nake kawai ka saya min gida a Dubai. Ni kuma Abba Bugatti nake so ka saya min. Ni private jet nake so ka saya min grade. 18,000 ɗin da ka ce zan fara ɗauka. Zan rinka ɗaukan ta ne duk bayan awa. Na ma'aikaci ƙarami musamman cleaner shine 18,000 a wata. Ta yaya ni ina matsayin ɗanka in je ƙasar waje in yi karatu in yi digiri har guda 2 in dawo sannan kuma in bige a matsayin cleaner a rika ɗaukan naira 18,000 ana biya na. Kawai sai ka rika ce kamar kai kaiwa. Inda ka haɗu da mutum sai ka nemi ka zabga masa maula. Maula sana'a ta kenan, ni da ita nake cin abinci. Ko a mafarki kuka haɗu da ni nemi abun bani tun wuri saboda mu rabu lafiya. Na ce ku ne garin nan, ku ne idon binni. Hatta kasuwanci zaka ce sai ka samu malami ka tambaye shi wallahi wata sa rigar da zaka sa masa ya ce haramun ce karkasa. Layi na tashi ne abu bani da ko sisi. A ɗauki salaran kuma ka dinga ce me kai da kuɗinka. Ko a iya katin waya ma wallahi sai in saka ni na 18,000. To yanzu kana so ka rika ɗaukar miliyan 18 kenan ko? Ai shi talaka ba dan goyo bane. Ka san tsakanin talaka da mai kuɗi ba fa a shiri dama. Duk inda mai kuɗi wuce sai ka ji talaka ya zage shi. In ba aminin ka ba babu wanda za a je a ci maka mutunci a zage ka ya zo ya faɗa maka. Kyas in naji an
faɗa a kanka in dai ba alheri bane zan zo in gaya maka kuwa. Ina so ku samo min mutumin kuma wanda kuka san komai game da shi, kuka san shi bakan front. Duk wata tambayar da na yi muku a kansa lalle kuna da amsarta. Kwana 2 idan kuka gota kwana 2 ko da awa 2 kun waɗi. Sunan waye dace mu kai? Baba mana. Yaushe ka samu tabin kwakwalwa har zaka ce akai sunan baba a je a damfare shi? To in ba shi ba wa ka sani wanda muke da tabbacin duk tambayar da suka yi mana akan shi za mu yi amsa. Waye wannan? Ya miskini ne. Na zo ne dan yangwal ne na. Dan yangwal? Taimaka mana saboda Allah da Allah wuce kai ba mu da canji na. Buri na bai wuce a ce yau ka siye garin nan gaba ɗaya ba. Yanzu gonaki nawa suka rage min a garin nan da ban mallake su ba. To ran kai daɗe a garin nan har da wanda zaka sa a gaba kana buƙatar ka ganshi a rana baka ganshi ba? Babu. Wannan mutumin da izo ya karɓi kuɗin nan mu mun san bai da kuɗin biya yanzu. A ba shi ita. Zan je in kwaɗa masa sallar. Cinikin biri a sama shi ke sa makwaɗaicin ɗan kasuwa yawo a rana. Lissafin mai kuɗi da talaka baya zuwa iri ɗaya domin ku a koda yaushe ƙididdiga su ba iri ɗaya ba ce. Mai kuɗin ƙauye. Nan fa yanzu da Allah zai sa nan kawai stadium tambal daga turai fa za a rinka zuwa nan ana yin wasa. To ka samu da za a yi? A kumbiya za a yi. Ni so nake yi. Kana cin gwamna. Sai ka dora ni kansila. Ko ba a zaben ba. PE za a baka. Ga gwamna ga PE. Allah ƙara lafiya. Fara rubutawa ina neman 30. Yana neman 30,000. Idan na baka 30,000 zaka dawo min da 50,000. Ba mutunci ne da yi ba kan kuɗi ne. Yayi amfani da arzikin da yake da shi yana shata layi a cikin unguwarsu, yayi amfani da arzikinsa yana shata layi ga dukkan wanda ya tunkaro shi. Mai kuɗin ƙauye. Alƙur'an da ranga inda yake ajiya. Yadda gyaran baya kuɗin makari ne. Wani irin gari kuma? Kai wani lokaci ci da kai bai karamar hukuma. Wallahi tallahi mai gida ban san ya shigo ya dauki abincin nan ba. Alhaji ne gatan ka taka wanda kake so kai abin da kake so a garin dalai. Malama ki debo kayan ki mu tafi. Ka zo har cikin gidan mu? To kar ki fito. Ba zan tafi ba. A buɗe rubutu kenan. Wa rubuta? Akwai sa hannunka. Mai kuɗin ƙauye, bakin ciki, jahilci da kuma tantagaryar rashin mutunci. Mai kuɗin ƙauye. Ka san muna bin babanka bashin gona 2. Gonar da yake noma ba tashi bace tamu ce, in ya noma a raba kayan abincin 3 ikai 2 gidan Alhaji mun kaila i rike 1. Ka san da haka? Mashiryin shirin Suleiman Michael, mataimakin mai bada umarni Ayatullahi Tagi, bada umarni Kamsu Sumati. Hey man, ai zarrata ba'una. Ni ne nan hukum sa sai go ta kwandigilo malibiya Allah ta riziki kwanono. Mai kuɗin ƙauye. Ku subscribe ku danna ƙararrawa a channel ɗinmu mai suna Tage Entertainment. A nan ne kadai za mu fara saka muku shi duk ranar Laraba, misalin karfe 8 na dare. Mai kuɗin ƙauye. Mai kuɗin ƙauye. Anisa, hoton Sadau ina nake gani a kan yake. Me haka nake nufi? Idan ba ki ga hoton yayi Sadau a wayata ba, nawa kike so ki gani? Ai gani ne kaman babu alaƙar haka. Ba zan so yayi Sadau ba. Ai ki da bakin makara. Na makara? Wai ba. Ai ba zan taɓa makara ba har abada. Wai wace ce wannan? Ɗanyar ki Anisa. Kin san me kike faɗa kuwa? Na daɗe ina kallon shi a matsayin mijina. Ni da mijin yayata. Ina so ki sani ki shirya fita daga cikin gidan nan domin ni ce zan shi. Aure shi ne martabar dukkan wata ya mace. To laifin waye? Wai farin cikin ki Anisa, mijinki. What? Ba gaskiya bane. Me yasa? Menene ribar ha'inci da kuma zamba cikin aminci? Ribar rai shine bukatuwa da sirrin da yake cikin zuciyarsa. Cakwakiya da bindiddigi da kuma neman ganin bakin wata shekata da halaka. Ni da mijin yayata. Ni yake faruwa ne Aisha? Na shiga uku. Haba Aisha. Kuma burina dab yake da shika. Matukar ta kusance ka. Ni ce suna ajalinta. Bai kamata ka sani ba. Saboda ba na bukatar su. Bayan ga komai din na gani akan fuskar. Wani irin al'amari ne haka mai muhimmanci. Tabbas akwai wani abin da yake faruwa. Ya za ki jefe ni da kalmar hauka? Me yasa kike so ki dinga mai da hannun agogo baya ne? Saboda kawai na farta sirrin raina? Ƙanuwarki. Dole ki fita daga gidan yaya Sadau ni kuma na shiga. Mahaukaciya. Ni da mijin yayata. Ba ta taɓa wata mace ta gidan nan ba. Ga ka ga ta nan. Anya ko yarinya na cikin hayyacinta take. Kai ma tunanin na ta irin naka ne. Ki san me yake faɗa? Na sani. Sai ki fa. Cewa ku kawai ne ka aure ni. Yasa. Ko ta halin kaka. Yiwuwar abin da ba zai taɓa yiwuwa ba har abada. Me yasa? Wani yake na mutum. Tabbas ta haukace. Ki ta ce. Ni da mijin yayata. Ka sani, ni ma na sani.
Me yasa zaki ce haka Aisha? Duk abin da ka kasa ɗorewa da lalle girman sa ya fi a gaba. Wannan wace irin tambaya ce ta cika mahaukaciya. Wannan ke damu ki ne Alisa. To hauka ne ke damu. Mun shiga uku. Mahaukaciya sha. Kar ka sake ki kai da bango. Kun ku yadda ku bani shi a cikin salama ko kuma ku bani shi a cikin tsiya da tsiya. Me kike nufi? Mashirin wannan shirin Musa Adam Ramos ni da mijin yayata. Kuma kai kadai nake jin a raina zan iya aure a duniya. Ba zan taɓa zama mijinki ba. Zan tare a cikin gidanka a matsayin matarka. To shi ya san me yake yi. Tana da ciwon hauka ne? Babban farki kike ki farka. Ba za ki taɓa samun Sadiq ba. Kuma kina kallon ta ne a matsayin hauka? To ki aure Sadiq. Na rantse da Allah gwara ki yawo tsara. Kun subscribe ku danna kararrawa a tashar suna Rayuwa 24. A nan ne kadai za ku fara kallon wannan katatan shirin ni da mijin yayata. Babu alkhairi a tare da ke ko kaɗan. Ra'ayin telefon zabe ta ɗin banza. Harisa kawai nake son gani tana ina. Wanda ya bada umarni Usman Adam. In dai baka janye hankalinka a jikin mijina ba. Wallahi tallahi ni ce ajalinta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma za a yi ta ƙare. Ni da mijin yayata. Wannan shiri zai rika zo muku ne duk ranar Laraba misalin karfe 8 na dare. Akwai sauƙi a rayuwa, akwai tsanani a rayuwa. In ka tsinci kai a damuwa, tuna da ilahu ɗan uwa. Shi zai yi ma gudunmawa, in ka ji kishi ka sha ruwa.